daga cikin abin da ke sa dace a rayuwa, wallahi in ka zo aure ka dace da mace ta kirki. Babbar magana. Samari muna muku addu'a, Allah kawo lokaci mai kyau a dace, wanda miji zai je unguwa yana Allah Allah yana ma ɗoki ya dawo gidan, ita ma tana ɗoki. Amma ba irin rayuwar da zai tafi na ce Allah ya sa maka rai dawo, a'udhu billahi, astaghfirullah, Allah ya shi mu. Wannan muhimmi ne. Mace ta kirki jari ce, mace ta kirki makaranta ce, mace ta kirki dausayi ce, mace ta kirki aljannar duniya ce, mace ta kirki abin nema ce, mace ta kirki gwal ce da ke karkashin kasan teku da ya kamata a yi zabari a nemo. Haka ke ma namiji na kirki jari ne gare ki, taskira asirin mai ɗaki ne. A daina wani kallon kyalkyalkyalkyal, mace ka iske nunan rana ce, ba addini, jau an shafa ambi da katambiri, jau da sauransu. Misali inda za ka buga sai ga ba addini, ba ƙur'ani, wannan karka nemi auren. Aka ke ma wanda ya zo da ƙaryan mota da waya da samari masu ƙaryan waya a zamani, ku kiyaye su. Wannan na taimaka a samu dace aka samu haka. Sannan kuma kada iyaye su zamanto masu lalata gidajen aure ƙarƙashin, don yana kawo rashin dace a rayuwa. A yi aure ka iska bini-bini, dattijuwa ta je gidan ta ringa cewa to yanzu ke wannan yare tun da kika yi aure hajin ki nawa, yana baki kudin zubi ko da sauran. Ana samun dattawa da suke kiran kansu dattawa da suke su bata ma 'ya'yansu rayuwar aurensu. Waɗannan kaɗan daga cikin abinda ya kamata in gaya muku. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Akwai jin daɗi a duniya, amma fiyayyen jin daɗi a duniya shine ka samu mace ta gari. Shikenan magana ta ƙare. In ka umurce ta bi, allati idza amartaha ata'atka wa idza nazarta ilaiha asarratka wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan ka umurce ta za ta bi, kace bari ta bari, ina yi. Idan ka kalle ta kuma za ka yi farin ciki saboda iya adonta da tsaftanta da iya nuna soyayya wa miji. Sannan in baka nan za ta tsare kanta, ta tsare maka dukiyanka. To in ka samu irin wannan matar shikenan ka gama samun duniya kai kan, sai dai ka nemi lahira kawai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kakka aura sai wadda ta san addini. Ke ma haka, wallahi duk wadda ta auri wanda bai san addini ba sai ta nadama. Yau ba dai mota kike sha'awa ba da GSM da duk ya sai miki, amma bayan kwana biyu zaki ga duk an tara miki waɗannan kuma babu natsuwar zuciya. Kina buɗe album ɗin shi sai ki ganshi da wata sarkaceciyar yarinya ta ninka ki kyau. Ki tambaya wannan fa, ya ce yo an yi ni dan ke kadai ne kawai, sai kawai ce miki bush kawai sai. Jama'a mun fahimta? Uwa ake nema, uwa ake nema. Mace in an zo aure ba fashion ake duba ba, uwa ce ita din uwa ce. Za ta iya renon 'ya'yanka, wata za ka iya aihuwan 'ya'ya 2, 3 da ita ka kwanta ka mutu ka barta da su. Kar ka mutu ka bar 'ya'yanka a hannun matar da bayan ka mutu za ta je falo ta zauna ta kunna fim ɗin soyayya da kai da ita da 'ya'yanka suna kallo. Idan mace ce da ko baka nan za ta aje 'ya'yanta a falo tana karatun alkur'ani suna amsa. In ta tashi qiyamul layli ta tashe su yi sallah. In za ta yi azumi wadda zai iya ta tashe su yi, to sai su kai tudun mun tsira. Man sa gida mace idan ka kuskura ka dauko yar duniya, ka watsa kanka, ka watsa gidanka. Malam duk mace in daga cikin manufofinta babu Allah ba manzan Allah, ba ta tunanin komawa a haɗu da Allah, wai tsaban fashion kuka gina zaman, ɗaran sai da Allah ka watsa gidanka. Ita mace idan 'yar duniya ce, wallahi in a naira 10 aka ɗaura muku aure an cuce ka. Idan mace tana da addini, man sakir, in mace tana da addini, duk abin da ta rasa kai haƙuri da matarka. Idan mace ta rasa addini, duk abin da take da shi ka haƙura da ita. In mace tana da addini da tarbiyya mai kyau, duk abin da ta rasa kai haƙuri, ka zauna da matarka. In ba ta da addini, duk qualities da ta haɗa
ka rabu da ita. Gaskiya ne. Annabi ya ce fa alaika bi zati dini taribat yadaka. Annabi ya ce ni a matsayina na manzon Allah zaɓi na ka je ka nemo mai addini. Annabi ya ce kuma ka zage dantse ka yi faɗi tashi sai ka nemo mai addini. Ita ce wa'azi ke ta'asiri a kanta, haka ne ko ba ka ba? Ita ce wa'azi ke ta'asiri a kanta. Amma wadda dama ita damuwanta wani abu ta hango, ko tana ganin kawai za ta zo ne ta yi ta hutawa a cikin gidan. Ka sai yanzu haka suke yi, duk yarinyar da kaga tana dan gugu da gawan nan wai gidan hutu wai take nema. Haka ne, tana so ne su samu inda za ta huta, ba ta ji maranta wai za ta yi hidima wa miji.